tsarkake addini ga Allah. To tsarkake addini ga Allah ina son ka gane shine rikici tsakanin annabi da shi da mutanen Makka, amma ba bautar Allah ba. Annabi ba ya zo da bayanin bautar Allah ba ne, domin bautar Allah a zahiri dama ga ta su ne, amma ba su tsarkake ibadar ga Allah shi kadai ba. Shi yasa da ya zo ya ce la ilaha illallah sai suka yi mai yastakbiru, sai suka fara girman kai. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu sai mu bar allolinmu saboda wani mahaukacin mawaki? Menene ma'anar la ilaha illallah? Ashe la ilaha illallah ba a faɗinta kuma a hada da wani. Su da yake larabawa ne ƙuhan 'yan asali, sun fahimci cewa in ka ce la ilaha illallah to ka bar kowa, sai suka ce a inna latariku alihatina, yanzu saboda magana wani mawaki mahaukaci sai mu bar allolinmu. Ashe annabi ba cewa yake ku bauta wa Allah ba, a'a cewa yake ku bauta wa Allah shi kadai bai da abokin tarayya. To su kuma suna tarayyan ne. To wannan tarayyar ina so ka gane ko har yau da kaji ana ta taɓurza da wasu musulmi, shine asalin rikicin annabi da shi da ƙuraishawa. Sai mutum ya ce ina sallah ina cewa la ilaha illallah, zaka ce ni ba musulmi ba ne? Saboda ka karkatar da wani nau'i na ibada ga wani wanda ba Allah ba. Misali abu ya same ka durƙusa ka gaya wa Allah, sai ka je ka faɗa wa boka, sai ka faɗa wa ɗan tsubbu. To yanzu wannan matsalar da ka faɗa